kamar mutum yana cikin wannan motan ko bari in duba in gani yawa yawa akwai mutum na bale na yi da Allah ka dan fito ki hakuri oi ina kai hakuri mallam ina da magana ne kai hakuri ka dan fito dan Allah ka dan fito ko ki hakuri ki hakuri mallam Allah ya raya ka Allah ya raya ni na'am thank you Dan yi baya dai yawa na Allah ina da problem ne ba san ko za ka yi to dan Allah akwai wani aure ne da zan je ni okay to auren akwai anko da zan siya kuma ban da kudin to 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 yawa Allah yanzu kuma ban ma san to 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 ne ina ganin abin da zan iya yi a nan shine ga yi wannan da Allah yanzu dan Allah me wannan zai mun kai hau ai to rena ma kike yi ne ce ba an ko ne za mu siya 15,000 a ni wannan zancen ba da ni za a yi ai hakuri ma dan ka tsaya mana ina muku magana daga haduwa ni hakuri dan Allah za ka mun ina ka kwantira ke jira na fa ake fa ai hakuri dan Allah ai hakuri ne ce ba ko ba haka ba ai hakuri ne to ina hakuri ne ba ka dan Allah ina so 15,000 na'am a Buhari yannan kai hakuri da Allah 15,000 ina ka tsara ba san ko akwai POS a nan an gomba kai hakuri da Allah to shi kenan ba ni account number yawa 01 01 419 419 kuma to 419 emergency bank okay bari mu danna muku sura to yawa okay so 15,000 ko? Eh 15,000. Nasa. Allah ka bar mu ga Allah. Ban gane Allah. Kai hakuri ga Allah. Mu ce ni ma ina cikin sorin ne. Allah ne ma. Eh. Ya ne dan uwa. Nai. Ne me ka san yarinya ne? To ni wallahi ban san ta ba. Okay kaman zo waye ka. Dai dala da kaza. Ta ba yau kudi. To ta zo ta ce tana za ta yi anko. Ka ba ta. Wallahi har na ba ta ma. To wannan yarinya mace ciya ce. Na hauna wala. Ke ka Allah kinya shi. Kana ka abin da aka baki, ka kuɗin da ya baki. Yanzu dan Allah mallam kana mun ihu akai yanzu in na samu ciwo kai in nace ka bani kamfanin kuma za ka bani. Ban gane ta ba. Ka san wannan yarinya. Ka taba maka irin wannan abin ne? Ta mun ta yake da Allah. Ta mun sai na ba ta kuɗi ta ce mun wai ba ni sayan danja ba. Na ina ne ta sanni tana kallon bi daga yana wa gotsi na. Kai hakuri dan Allah mallam. Ka taba mana wai. Ka mun wannan wannan. Kawai na ya dawo. Da mun da kuɗi na ina da bukatun ina akwai abin da zan yi da su. Allah kai ma Allah ya huci zuciya. Tashin hankali. Allah ya huci zuciya mu kai ma ga Allah kai. Namenji. Namenji ke zo nan ke. Ka gani kai hakuri ko ba hakuri kai hakuri na ci. Ai ba laifin da bane ba. Tun dazu ina jinin ka fito ka ki fitowa. To yaran yan nan bala'i ce. Anya mata ina ta jiran ka fito ka fito ka fito. Gashi har azu ka zo 15,000 a wannan zamanin.